Amanar so, amanar so. Wani hukunci ne yake wanda bai min daɗi ba. Amanar so akan damka ga wanda ya laminta, rayuwa danginta, dariya daban haushi. Amanar so, amanar so, amanar so, amanar so. In budurwa ce ke zo da iyayenki, idan bazawara ce ke zo da yayanki, ko ki zo da iyaye, in matar aure ce ta zo da mijinta. Kika gaya min kina da miji, kika zo aka yi magana aka gama, yanzu kuma ki gaya min ki baki da aure? Allah ba, mu bar wannan magana. Labari ne mai tsawo. Mutane na reception suna jira na. Zan je in sallame su, daga baya zan baka labari. So halitta ce, tamkar amana ce, wanda ya yi kadar ya damke amana shi ya yi dace. Yi min da yaren da zan gane baiwar Allah. Kuna goyon bayan ta ba? Wallahi ba nan da kuma. Abin da ya bani mamaki. Na san tafi ɗaya. Ta wuce a danganta ta da aikin su da jami'a. Wata aikashin siya ne da su. Ka yarinyar nan na baka ita halak malak. Yanzu kina nufin ya tafi da ita kenan? To waye sani ma. Kada kai sanya a shaka basilla. Ai na fahimci kin gane dukkan yadda abubuwan suke. Assalamu alaikum. Alaikum salam. A'a. Roba, tsawon. Lafiya ne. Ba gajiya. Yawa. Amma ya naga ka dawo da wuri haka Allah dai ya sa lafiya. Yau aikin ne ba yawa gaskiya. To shi sa na shigo kuma na zo ina ta neman kwashe nan kuka yi. Nan muka yi muna da mutum iska. Masha Allah. Shi ne. Alhamdulillah. Malama Zulaiha in ce ko dai gidan namu an fara batsakewa. Ba wanda ba. Ayan gaya maka yarinya gaba ɗaya ta saki jikinta. Ai albishirinka ko ka san yau girkin gidan nan ma ita ta yi shi? Masha Allah. Ki ce umma in gyara zama ko in kwashi girkin Zulaiha. Sai in ga ko maki nawa zan iya bata. Ai ko ka gyara zama ka kwashi girki. Yaya ai girkin ba ni kaɗai na yi ba ni da umman muka yi. In ka ba da aikin kaɗan da umma ni ba ruwana. Ai baka san wani abu ba. Ai komai da komai ita ta yi. Saboda haka da kike cewa ba ke kika ba ni dai duk ai ni nuna miki na yake kaza ke kaza kuma hakan kika yi. Saboda haka idan an baki maki ma kaɗan ni ba ruwana ke aka ba. Mazi yake ka masa. Dan na ga ya gabu. Ka san wani abu? Wato haliya tana da fahimta. Ai duk abin da na nuna mata dandanan ta ɗauke shi. Alhamdulillah. Ya zai wallahi ka tsorata ni lafiya dai. Basar kawai. Yunwa nake ci. Ya ake ciki. Ta sauka? A zo min na ɗaya ko? Ya zai da sai ka magana sai na sa maka na kai maka ɗakin. Ni da kin san ba na son wani wata ko kuma ɓata lokaci. Kawai ni burina idan na ji yunwa an ga ciki na ya cika. Kuma magana ta lillahi wa rasuli ni ba na so na shiga. Na ga wannan gaya yana ciki kawai ya je kafa a tsare a ciki. Gaye kuma. Waye gaye a gidan nan? Yaya alumana. Ko wani gayan da ya wuce shi ne? Au, shi ne gayan? Kinga, na fuskanta zaki bata min lokaci. Abin da nake so da ki shiga ciki, ki ɗauko kula da tafi kowace girma a gidan nan, ki cika min ita tam.
saboda yau ni da abokaina za mu je mu ci abincin nan. Kin gane ai. Dan gaskiyar magana idan na shiga na san halinsa cewa zai ba zan fita ba. Shi yasa ma ni ba na so mu haɗu da shi. Kin gane ai. To shikenan naji, yanzu kaga shi din ma zan je na zuba abinci. Idan na je na kai masa zan zo na kawo maka daki ka jira ni yanzu fito. Ke ni ba na son munafurci. Idan kika je kika ga musu ke koma kika da dawa me zaki ce musu? Cewa zaki kin gani komai. A ni ba ruwa na ya zai na faɗa masa. Ni dai ban yadda ba. Abin da za a yi yanzu mu shiga ciki. A dama mun kula ta daddado na daye. Mun je mu ja girki. Da ji ko da dadi ko yaya ne. Mu je. Mu je mu tuni zaki sa gaba? To ni zaka sani a gaba? Mu je. Wato gaskiya Ali yarinya nan tana da fahimta. Ga ta da kazar-kazar kuma ga ta kwakwalwarta tana ja. Masha Allah. Duk abin da aka ce mata wannan yi kaza, to in Allah da ta rike shi an jima ba sai an sake maimaita mata ba. Wannan dai ta rike sai dai kuma a kuma nuna mata wani abu. Kuma ba ta gajiya da ayyuka. Har sai na ce da ita dan da ka taki huta. Wato babban abin ma da yafi bani mamaki da yarinya. Kwata-kwata ɗabi'unta ba irin na 'yan ƙauye ba ne. Kasa al'amari ne kawai na Ubangiji. Yarinyar dama dai gaskiya ta birni ce Allah ne ya nufi kawai ta fito a ƙauye. Kuma kowa da irin ƙaddararsa rabon sai ta ɗanɗana irin waccan rayuwa. Kawai shi ne. To, kenan umma kun yi magana da ita kenan ta baki tarihin rayuwarta da irin abubuwan da suka faru da ita a baya din? Ko ɗaya irin abubuwan dai kawai da na fahimta kenan daga gare ta. Amma na riga na bata lokaci ne saboda kaga tunda mun saki jiki da ita mun nuna mata nutsuwarmu a gare ta, saboda haka idan ta ƙara nutsuwa a hankali ko me muke da buƙatar ji za mu ji daga gare ta. Gaskiya ne, dama dai ni buƙatata shine hakan, naga ta samu nutsuwa ta samu farin ciki kamar yadda take kirarin cewar a baya bata ma taɓa ɗanɗanar wani abu na 'yanci ko kuma soya ba a rayuwarta. To kuma alhamdulillahi daga lokacin da ta zo din zuwa yanzu na ga hakan ya fara bayyana a tattare da ita, don lokaci kankani za ta iya mantawa, kuma irin tuno mata da gidan ina ganin kamar zai iya dawo da ita baya a kurkusa. Idan haka ni ma zan so a ci gaba da jannata a hankali har zuwa lokacin da Allah zai sa a ga cewar irin dan tuntuɓa din. Ali kenan kana da himma a wajen irin waɗannan abubuwan, ga ka da fikira. Wato ba yaban kai ba ka a ce na sa ubana a gaba ina ta yaban shi, saboda gaba ɗaya kai ne magajin Alhaji. Allah dai ya albarka. Allah ya albarka. Allah ya sa mu dace. Ni zan fita. Motata tana waje. Zan fita saki biyu na abincin waje, kin ji? A gaskiya zai da bana jin daɗin irin abin da kake yi. Kai da gidanku amma sai ka zo kana wani raɗe-raɗe. Ko ni da nake baƙuwa ba na yin irin haka. Baka da daman ka zauna kai da 'yan uwanka ku yi fira. Haba Zulihat. Sau nawa zan gaya miki wannan maganar? Na sha gaya miki cewa ki daina faɗan cewa ke baƙuwa ce a cikin gidan nan. Saboda ke ma yanzu kin zama a cikin gidan nan. Tun daga shi kin zo cikin gida hakkin fi ni 'yanci a cikin. Me yasa ka ce haka? Zulihat, na tabbata yanzu yanda yaya Ade yake son ki a cikin zuciyarsa baya so na haka. Haba ya Zaidu, ya za ka faɗi haka? Har ka manta kai faɗin uwansa ne na jini. Ta ya za a yi fi sona a kanka? Kina faranta masa Zulihat, ni kuma ina ɓata masa. Kuma wannan faɗar Annabi ne sallallahu alaihi wasallam. Jibilatul qulubi ala hubbi man asana ilaiha. Ma'ana an gina zuciya a bisa san wanda ya kyautata mata da kuma kin wanda ya munana mata. Wannan shine gaskiyar magana. Ikon Allah. Ya Zaidu, amma a janki? Me kika ce? Oh, afuwa. Cewa ne ashe kai ma kai karatu. Wannan ai sahihin hadisi ne, kuma duk wanda ya je makarantar Islamiyya ya san da wannan. Gaskiya ne, amma na ji daɗi sosai. Ya Zaidu, inda kake da karatu haka nan kuma kake da fahimta, kamata yayi ka je ka zauna da ya Ali,
fuskanci juna tsakaninka da kai da shi. Saboda gaskiya ba na jin daɗi yadda kuke da shi, ba kwa jituwa, ba daman ka zauna tare da shi, ba na jin daɗi kwata-kwata wallahi. Wance da wannan magana Zulihat, wannan gayan mutumin baya kaunata, shi yasa ni ma kwata-kwata ba na son zama tare da shi. Duk abubuwan da nake yi na laifi shi yake sawa ido, yana iba yana gaya wa mahaifiyarmu ana samun matsala, shi yasa ba na son shi. Kuma ni gaskiya tunda nake ban taɓa ganin mutum mai tausayi da jin kai irinsa ba, saboda ni a halayensa kwata-kwata ban taɓa ganin mummuna a ciki ba. Shiru Zulihat, ka ki ƙara faɗin wannan maganar, don baki san shi bane shi yasa kike haka. Abin da za a yi ko biyu da abinci. Kunne sai ya tantance, zuciya tsoka ce, kar ku bari ta lalace, in ka bari ta kwarkwance, tufa jiki ya susu ce, so halitta ce, tamkar amana ce, wanda ya yi kadar ya damke amana shi ya yi dace. Tsira tukwici ne mai roɗe-roɗe mai zane, amanar zo da ka ɗauka ko ba za ka furta ba, so ba a ɓoye shi a yi furci ba a ƙinoni ba. Amanar so, amanar so, amanar so, amanar so. Zuliya kake boye min komai, saboda a rayuwata ba abin da na tsana irin ƙarya. Duk mutumin da na tambaya sau ɗaya min ƙarya, to har abada zan ranga kallonsa da haka ne, kuma ba zan sake da shi ba. Ya wani abu kuma aka ce na yi? Biki laifi ba, amma yanzu kina shirin yi matuƙar ki kai min ƙarya a wannan lokacin. Da wani suna kike kira na? Ya Ali. To alhamdulillah, to ina so ki ƙara sawa a ranki cewa ni yayanki ne, kuma ki amfani da wannan damar ki ƙara jaddada alaƙar da ke tsakanina da ke. A zamana da ke tun lokacin da na haɗu da ke zuwa yau bai ki taɓa min laifi ba, kuma idan ma kin min na yafe miki. Da haka zan so ki gaya min gaskiya domin na santa inda zan bullo al'amarin. Kin san ni mai ƙaunar ki ne, ba zan taɓa so abin da zai cutar da ke ba. Na shiga uku, me kuma ya faru ne? Wannan kalma ba ta dace da ke ba. Abin bukata kawai shine ki gaya min gaskiyar ki ita ce za ta fitar da ke a wurina. To shikenan yaya, na maka alƙawari zan sanar da kai duk abin da na sani, kuma ba zan ɓoye maka komai ba. Tambaya ce da ni guda ɗaya. Me kuke tattaunawa da ke da Zaidu? Yaushe kuma yaya? Ina nufin ɗazu lokacin da naga kina miƙa masa food flask na abinci. Dama ka gan mu ne? Na gan ku tun a wannan lokacin. Tun kafin ki je ki kai masa kwana abincin, har kika kai masa kuma ya juya fita bar gidan nan. Lalle zama da Hausawa ya sa ki makin koyi ɗabi'a. Ta idan an tambaye mutum shi ma sai ya tambaya. To babu damuwa, zan baki amsa insha Allah, amma dai ina da buƙatar wannan amsar da na tambaye ki tukunna. Dama ya zo ɗaukan abinci ne, shi ne ya ce na zuba masa zai je waje su ci da abokanansa, kuma bayan da ban yi da shi ba ya shiga ciki ku gaisa, ya ce baya so ku haɗu ne. Shikenan, na gode da kika gaya min gaskiya. Yayi ni ma ina da tambaya da zan maka. Idan har ka yarda ni ma kanwar ka ce kamar yadda ka faɗa, ina so dan Allah ka bani amsan tambaya na. Na miki alƙawari insha Allah zan baki amsar da abin da kika tambaye ni, matukar na san shi. Ina gani wasu abubuwa suna faruwa tsakaninka da yaya Zaidu, wanda na kasa fahimtar me yake faruwa. Kuma da gaske shi ƙaninka ne, amma irin haka yana faruwa tsakaninku? Cin alƙawari cikawa, kuma kamar yadda ne miki alƙawari insha Allah zan baki amsa. Amma kiman afuwa, ba zan baki wannan amsar a yanzu ba, amma lokaci na zuwa insha Allah zan baki cikakken bayani
akan amsar da kika tambaye ni. Shikenan yaya, ba komai. Na gode. Amma dan Allah ina mai baka haƙuri. Idan har tambaya na ya ɓata maka rai, kai haƙuri. Babu komai, baki laifi ba. Na shiga uku na. Allah ya sadiya ya babu shi yayi da ni ba. Kuma ma wai shin menene dalilin da yasa ya bai faɗa min amsar tambaya na ba? Anya kuwa? Gaskiya da walakin akwai abin da yake faruwa. Allah ka sa mu ji alkhairi. Allah ya kira barka. Amin. Mai rodi mai zane amanar zo da ka dauka. Labai ba zan iya jure ganinka a cikin damuwa ba. Na shigo na yi sallama har sau 3 baka ansa ba, na ganka a cikin wani yanayi ni kuma. Do Allah dakata Amina. Wace ciki a rayuwata da har zaki sa wani abin da ya shafe ni gidan miki ki dinga kuka. Labai na riga da na ɗaukar wa kaina amanar su. Har yanzu ban ɗora mijina a saman ka ba. Ki tarayya dai. Bani baki. Sai ni zan shaƙe wuya. Na'im ya haramta a gare ki. Ban amince ba kuma ba zan taɓa amincewa ba. Wallahi ƙarya kike yi. Nace me yasa bata gaya masa ba? Ga wata yarinya nan tana tuwa da gani ba a samu waya a gurinta. Menene? Dan Allah ka taimaka mini, so suke su ci mutunci na. Bani baki. Bai yi miki tsakani da Na'im ba? Duk abin da kike zato tsakani da Na'im ba haka bane. Sassauta kalamanki. Idan ke yar halakce ki kona mu. Bani baki. Story and screenplay Safe Life Safe. Sai na aurar da ke ƙarya kike yi. Ko producer Usman Aidati. Producer Abubakar Hussein Aramba. And directed by Mr. Mo. Oh my God. Why? Na'im, me ya ga kira na? Kaddara. Wallahi wa inna ilaihi raji'un. Cikin ɗakin kwanciya ta kan katifa ta suna cin amana ta. Wallahi nayi nadamar tare yake da yayi Aliyu. Na shiga uku na lalace. Bani baki